Wazobia Record. Yaso a zuciya kama ruhi ya zama sarki, ya sani kauna na bar gari na canja daki. Kullum tunani nake ina za na je na ganki, ina bukatar in samu gurbi a zuciyarki. Asan na cewa idan da rai da rabu za mu gana, da ni da ke za mu kulla alkhairi ne da juna. Ki zama Laila ni Majnuni a yau kirana, saboda kauna su ai faɗa muna kama da juna. Yaushe ne za na daina kwalla cikin idona, na samu saukin dukan tunani dare da rana. Ina da bauchi akan ki zan yi rasa raina, da gaske zancen da na yi faɗa ki gane duk matuna. Nise da ke ne zan gane komai farin ciki na, zancen ki ne ke yi min da daɗi a kunnuwana. Ina jiran ki zo gare na bar yabona, ki karɓi kalma ta sabona ya samu sauki. Sane da rike ya minni ɗaure irin na gwarmai, bana gani ba ni je kaina ki zan yi komai. Ko za ta bari a suna yi mai, jira da ke yi ki zo ki ban dukkanin mukamai. So ki gana cikin gyaɗa ka san farin mai, haka ma bangare na suna za ki kwai duba har da jimmai. Rana ta wanka shi ce bina gane baya buya, ɗan hausa shi ne yake faɗin kwarya ta bi kwarya. Sannanin farko na gona ƙarshe da kunya, haki gaskata ba batun haɗi gaskiya da ƙarya. Ba a aran so a zai